शुगव सवारी sanne shugaban samari muhammad kashin mun yi san barka ta ka dai lafiya dai wajen jiya sanne shugaban samari muhammad kashin mun yi san barka ta ka dai lafiya dai wajen jiya sama dungurina Allah roƙon dini yau zan yi maka karbi a addu'ana Allah ka tsarkake min harshena ai da kallon murana in yi gaskiya matasan Najeriya gagara kai mai hada zalunci daji kawo ta shige ka wuce ka dogo shi jirgi duk wanda ya buga ba sai ya ji Allah ya yarda dan ba
maza aka baka wallahi ko akwai su ma mata ne ke gaggai ko kuma ka gajiya Yeah.